To masu sauraro assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gida namu mai albarka. Wato mai suna fa Hausa Top One. A yau muka zo muku da labari game da shirin fim ɗin nan mai suna Labarina. A inda muka jiyo daga majiya babba wato daga darakta kuma producer Malam Aminu Saira Muhammad a inda yake bayyanar da cewa shi ma wannan shirin fim ɗin na Labarina season 15 an zo ƙarshen sa wanda kuma za a tafi hutu wanda kuma ba kowa ne ya san wani irin hutu za a tafi ba. Sai dai mutane da dama suna raɗe-raɗi suna zaɓar shirin da suke so a dawo. Sai dai wannan aikin darakta ne. Shi ya san abin da ya kamata ya yi domin masoyansa masu bibiyar shirin fim ɗinsa na Labarina su kalla. Amma a wannan lokaci dama da aka dawo fim ɗin nan da yawa mutane idan ka duba waɗanda suke kallon fim ɗin wajen miliyan 1 a baya yanzu za ka ga bai fi mutum 400 zuwa 500 ba ne suke kalla. Hakan ya bayyanar da cewa wannan fim ɗin da ake yi baya kai musu hanka wajen daɗi kamar yadda suke kallon na su Sumayya da kuma na su Maryam wanda aka yi a baya. So amma a wannan lokaci wanda shi ma daraktan ya bayyanar da faɗinsa cewa tabbas wannan shiri bai karɓu ba a hannun masoya kamar yadda ya saba yin fim ya karɓu irin na su Maryam da kuma irin na su Bagardama da aka gama shi. Wanda hakan ya sa mutane suke ganin cewa ai tun da darakta ya yi wannan maganar to idan an tashi za a ɗora ne a inda za a ga cewa Bagardama ya zama sarkin garin Gabas. To wannan dai shi kaɗai ya sani abin da zai faru a cikin fim ɗinsa. So amma kafin nan masu sauraro mun zo muku da tabbaci akan yadda za ku tabbatar da hakan abin da muke faɗa. Sai dai gami da hakan muna roƙonku da cewa idan wannan shine ziyartar ku ta farko cikin wannan gidan namu mai albarka mai suna Hausa Top One. Ku yi haƙuri ku daure ku ɗauki hannayenku masu ɗimbin albarka ku dangwala mana subscribing, ku yi mana liking kuma ku ɗauki hannunku ku dangwala mana ƙararrawar sanarwa domin a nan ne za ku dinga riskar dukkanin wasu shirye-shirye da muke kawo muku akai-akai. So a wannan lokaci dai darakta ya fito ya bayyanar da cewa zai tafi hutu daga wannan mako. Wato wannan mako yana nufin kenan yau Juma'a. Idan an gama na yau za a tafi hutu ne gaba ɗaya wanda za ta iya yiwuwa ya sanar a cikin fim ɗin. Idan kuma bai sanar a fim ɗin ba zai fito kan channel ɗinsa mai suna Saira Movie ya sanar da cewa ya tafi hutu. Wanda idan ma bai yi hakan ba mun tabbatar muku da cewa wannan labari ya zo ne daga majiya mai ƙarfi cewa za a tafi hutun shirin fim ɗin na Labarina. Domin ku tabbatar da cewa abin da muke kawo muku gaskiya ne sai ku dinga bibiyar mu akai-akai kuna jin abin da muke kawo muku, kuna mana subscribing, kuna mana liking, kuna danna ƙararrawar sanarwa domin ku dinga jin abubuwan da muke kawo akai-akai. Wanda idan ta kama za ku iya yin comment akan duk abin da kuka yi niyya wanda kuka ga ya dace ku yi mana comment a kansa. Mun gode da ziyartar ku wannan gida.